Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole a kai uwa gaba. Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an tsara gatari. Dan mahaifiya an aiwatar da wuri-wuri, mai bin mahaifiya ba za ya canji ba. Me yake faruwa ne? Bari ƙara matsowa saboda magana ta fi shiga kunnen ka da kyau. Haka muka yi da kai? Na ce me yake faruwa? Ya za a kawo wani guri kamar akurkin kaji ka ajiye ni? Ina akurkin kajin yake? Me bambancin gidan nan da akurkin kaji wanda tun daga takuna na kasancewa baka yi abin arziki ba? An kawo ni kaina alluba amma a takuna na san cewa baka yi abin arziki ba? Haba mana. To wallahi tallahi ba zai sabu ba. Dole a canza. Ba zan iya zama a akurkin nan ba. Abin da ya sa ma ban tada hankali ba jiya. Kawai bana so a ce daren farko na tada hankali. Makota ga mama a daki su ji maganar da yake faruwa. Amma wallahi tallahi ta tunce sai na yi magana. Ni dai na gaya maka ba zan iya zama a nan wurin ba. Dole a gyara. Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole a kai uwa gaba. Khadija, abin da ya sa na kira ki shine na farko kin ga ke baƙuwa ce a gidan nan. Na biyu ba sai na gaya miki ni wace ce ba. Na uku sharuɗan da zan gaya miki duk abin da kike bukata a gidan nan, daga magi in kina so ki tambaye ni, siga in kina so ki tambaye ni, kai atta Lipton in kina so ki tambaye ni, yaji in za ki ƙara a cikin abinci ki tambaye ni. Kina ji na ko? Ina ji ki. To insha Allah haji yanda kika faɗa haka za a yi. Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an tsara gatari. Dan mahaifiya yaji kin ji ko Khadija? Ki tambaye ni magi ki tambaye kai hatta Lipton sai na tambaye ta. Ni da gidan mijina cap Khadija ba zai ma taɓa yiwuwa ba wallahi. Hello? Azima, kina ina? Ke kin san me ya faru ne? Dan Allah dan Annabi ni dai kawai yanzu ki zo gida. Matan nan daga zuwa yau shekaran jiya nan wai a ce wai ta fara kafa min dokoki?
Ke kin san ba zan ɗauka ba. Dan Allah dan Annabi ki zo. To sai kin zo. Nan ba na ɗaki bane, falon mu ɗaya ita. Ko me kake yi ana kasa kunne ana ji. To ni yanzu kin san me matan nan daga zuwa na shekaran jiya nan wai a ce ta kafa min dokoki. Dan abin da mace ya kamata ta nema a wurin mijinta irin su magin nan, dan gishirin nan, dan girkin nan ma ki dinga wa miji. Matan nan ta kwace ta sa doka ita za ta dinga yin girki. Ita din? To fa ke da mijinki? Tab ijan to ke kike aurenta. Ita take auren ki ko shi yake auren ki? Wallahi karki yadda ba zai yi ba. A ce uwar mijinki ita za ta dinga juya ki a cikin gidan nan haka kurin? Wallahi karki yadda ba zai yi ba. Yanzu dan magin ma dan kayan abinci. To idan muka zo gidanki wa zai dafa mana kenan? Yanzu sai dai ku ci abincin ta. A wannan ba zai taba yiwuwa ba. A ce ke da mijinki ke da zaki girka ki zuba to wallahi duk yanda za a yi ki san yanda za a yi ki nema. Ki kwace mijinki sai dai ki dinga zuba mata wallahi kar ki sake ki yadda. Wannan ma ai renin hankali ne wallahi ni ba zan yadda uwar mijina ce min haka ba. Tabbi jan. Shi yasa ma na kira ki. Na san dole akwai mafita. Ai dole ma a samu mafita duk inda mafita take dole a samu ta. Akan me? Zai yi ba. Khadija! Khadija! Kaga yarinyar nan? Khadija! Wannan da a wani bai a takura ma mutum da kira gani. Ye? Ni kike gaya wa haka Khadija? Lallai wuyanki yayi kwari. Dama na gaya miki ka'idojin gidan nan komai ni nake yi da kai. Sai ki je kicin ga abincinki nan a can. Ha! Lallai wuyanki yayi da Khadija. Ni fa gaskiya Hajiya ba na son takura. Ba zan iya da wa'annan dokokin naki. Lallai wuyanki ya riga. Mama, wallahi na gaji da rashin kunyar wannan yarinyar. Kina tsaye mama tana gaya miki irin wa'annan maganganun sai ka ce ke ba sirkanta bane ba. Wallahi tallahi mama in zaki iya jura gaskiya zuciya na ba za ta iya jura ba. Ina tsaye ana wulakanta mahaifiyana ana gaya mata irin wa'annan maganganun. Gaskiya na gaji, wallahi ba zai yi ba. Kuma bara ma yayin ya dawo wallahi sai an yi mai yiwuwa a cikin gidan nan. Impossible ba zai yiwu ba wallahi. Suke mu da jinkiri ko da sasari ko an sara gatari da mahaifiya an aiwatar da wuri-wuri mai bin mahaifiya ba za ya canza. Ina za ka je? Wallahi dama wurin ki. To gani. Dama ina so akwai wata magana nake so za mu yi da ke game da gidan nan. Kin san ragamar komai tana hannunki. Ko ba haka bane abinci, kayan abinci haka dai su omo sabili da waye. Ke yake cewa ai kaza a bar kaza ko ba haka ba. So naga kamar lokaci ya riga yayi. Ni a shawara ta kuma wannan nake so ai kamata a ce ki mun mata ragamar komai ita matar gida. Wai ka mai da ni lusarar uwa ne? Nace ka mai da ni lusarar uwa ne? Iye? To idan ma ita ta kitsa maka haka, ka je ka ce ban amince ba. Idan kai ta gama da kai, ni ba ta gama da ni ba. Kana ji na? Ni ba lusarar uwa ce ba. Hajiya ai ni nake sauki ne yanzu Hajiya. Saboda ke ma ki huta ki dan ji ta ma ta dan samu lare ko ba haka ba. To ni nace maka na gaji ne? Ko nace maka na gaji? Abinda ba zai taba yiwuwa bane ba fa. To bari in gaya maka in ma ita ta kitsa ma ka je ka ce ban amince ba. Ai haka san ba za ta yiwu ba. Duniya na haifawa kai da zaka ce in sakan mata? Iye? To idan ma ita ta kitsa maka ka je ka ce ban amince ba. Ai wannan zancen banza ne. Ai haka ba za ta taba yiwuwa ba. In ma ita ta sa ka zo ka gaya min haka ka je ka ce ban yadda ba ban amince ba.
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba. Assalamu alaikum. Ka min shiru ina tambayan ka ya kai da ita. Me faru? Duk abin da ya faru bata zayyana maka a waje ba. Kin dan Allah abin da nake so da ki dan Allah ki haƙuri. Ki mai da komai ba komai ba. Kin gani? Wannan fa ba magana haƙuri bane. Ba zai yiwu ba ni da gidana wai a ce wai sai mahaifiyarka ta ɗauki abinci ko magi ko yaji ta bani in zan ci abinci. Ai ba zai yiwu ba. Kin ga abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. Komai zai wuce. Kin ga ita mahaifiyarta ce ko ba haka bane? Dole ne na bi abin da take so. Kin gani? To ke kuma matata ce kin gani dole ne in lallaba ta ke kuma kin ga sai in sinya za a yi da ko ba haka bane ba? Zai wuce amma menene? In ina da sha'awan wani abu sai ni ne zan je in ce mata ta dafa ko kai kana da buƙatar wani abu zaka je ka same ta ne ka ce akwai abin da kake so ta dafa maka? Ai ba zai yiwu ba. Kin gani? To ki haƙuri komai zai wuce yanzu abin da ke so da ke kawai ki haƙuri kin gani da sannan zan tsara da abubuwan da suke faruwa zan tsara komai zai wuce insha Allah kin gani so abin da nake so da ke shine kin gani da Allah ki saki jikinki komai ya zama neat saboda kin ga ko aiki na tafi wallahi hankali na tashi kawai ina tunanin ki na tare mai ka saboda bana son a ce ga abin da ya zo ya bata mata rai ko kuma ke ya zo ya bata miki ko ba haka bane kin ga kowace tana da mahallinta daban da ma'auni. Ni ba wai ya wuce ba a gyara. Ba matsala insha Allah za a sanya za a yi. Yau ba ko kifa ki dan yi min murmushi ma dan ji daɗi a raina. Wai kuwa ya magana wannan kanwai taki ta zo kuwa? Wallahi da zajiya take kira na take ce min ta karo so zuwa anjima za ta zo. A haba. Ha amma na ji daɗi wallahi. Kin ga ai za ta dinga dan taya kiwon ki da share-share haka da dai abin da ba a rasa ba. Wani bi kafin ta koma ko ba haka bane? Wallahi za ta rage min kam. Gaskiya ne amma fa na ji daɗi sosai. To yanzu tun da ka gaji sai ka je ciki kai wanka ka huta. Gaskiya ne. Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba.